Assalamu alaikum abota labarin wasanni, barkamu da sake kasancewa cikin shirinmu na labarin wasanni. Za ku ji cewa kungiyar Manchester United ta kasan Ingila ta ƙara matsa kaimi wajen daukan dan wasan Aston Villa mai shekara 24 Jack Grealish. Inji jaridar Manchester Evening News. Akwai yiwuwar ita kungiyar United din ta sayar da dan wasan ta na kasan Ingila mai suna Jesse Lingard, yan shekara 27, da ma abokin aikinsa ɗan ƙasar Brazil Andres Pereira mai kimanin shekara 24 a ƙarshen kakar da muke ciki. Ita ko ƙungiyar Arsenal za ku ji cewa za ta yi amsa ta yin da aka ma ɗan wasan Gabon Pierre-Emerick Aubameyang mai shekara 30 domin gujewa rasa ɗan wasan a lokacin musayan 'yan wasa ba tare da samun ko kabo ba. Shi ko shugaban kungiyar Juventus Andres Gelleni ya bayyana cewa suna tunkarin kocin Manchester City Pep Guardiola domin komawa kasar Italiya don ya kula da kungiyar tasu. Inji jaridar Manchester Evening News. Za ku ji cewa ita ko kungiyar Inter Milan ta kasan Italiya ita ma tana mai bayyana cewa Pierre-Emerick Aubameyang dan kasan Gabon shine dan wasan da suke so su fara siya a lokacin musayan 'yan wasa idan dai dan wasan su dan kasan Argentina Lautaro Martinez ya bar kungiyar. Dan kimanin shekara 22, kudin da aka zuga tsohon dan wasan Liverpool Philippe Coutinho dan kasan Brazil na nufin cewa Barcelona za ta iya biyan Liverpool euro miliyan 225 domin daukan dan wasan kasar Senegal Sadio Mane dan kimanin shekara 27. Inda za ku ji cewa gefe guda kuwa 'yan wasan Manchester City kan iya barin kungiyar idan da suka lashe kofin zakarun turai na bana, ciki har da Raheem Sterling dan kasan Ingila mai shekara 25. Inda za ku ji cewa jim kaɗan wasu manyan kungiyoyin turai su fafata a cikin kofin zakarun nahiyar turai, ciki har da Real Madrid da Manchester City ta kasan Ingila da Juventus ta kasan Italiya da Lyon ta duka abin da ya sauka kenan. Ku tara gaba a cikin shirinmu na labarin wasanni, sannan ku kasance da wannan channel din namu don samun labarin wasanni akai-akai. Muna kiran ku da ku yi mana subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwa.